Wannan website ta yi ta raba ma mutane kuɗaɗe kyauta kuma har yanzu suna ci gaba da raba kuɗaɗe kyauta. Wannan ita ce website mafi sauƙi da na gani a karon nan da ake samun kuɗi kyauta a cikinta. A bidiyoyi biyu da na yi a baya, na nuna muku yadda ake rijista a cikin wannan website da kuma yadda ake samun kuɗi da ita, wanda ba wani wahala ba ne. Zan ajiye muku link ɗin wannan bidiyon a description na wannan bidiyon, ta inda za ku ga yadda ake rijista, duk da yake ba wani wahala yake da shi ba. Wannan website ɗin abin da ake yi shi ne idan ka shiga ana yin daily sign in, wanda wannan daily sign in ɗin yana baka gem, wanda wannan gem ɗin za ka iya yin cashing out. Sai dai daga baya, bayan na yi bidiyo na farko, akwai canjin da suka yi. Canjin da suka yi shi ne, a yanzu idan ka samu gem, maimakon ka yi withdrawal a matsayin USDT, za su canja maka ne zuwa coins ɗinsu. Wannan coins ɗinsu darajar shi ta kai yanzu $3 duka guda ɗaya, wanda kana register a yanzu za su baka guda biyu for free, matsayin $6 kenan. A ƙasa kuma a yanzu za ka ga akwai abin da ake kira gem cash. So wannan gem cash shi kuma a yanzu za ka iya withdrawal ɗin shi, da zaran ka kai minimum withdrawal za ka iya withdrawal ɗin shi for free, kuma USDT ka ta shigo. So a cikin wannan bidiyon zan gaya muku yadda za ku samu daga $60 zuwa $120 a cikin wannan website for free. Hanyar ita ce, a sanarwar da suka fitar sun sanar da cewa wannan coins ɗin nasu da suke bayarwa za su yi launching ɗin shi a Binance a watan October. A can baya sun ce a watan December, a yanzu sun rage sun dawo da shi watan October, wanda sun ce idan coins ɗin ya fito a cikin Binance zai fito ne akan farashi na $6. So a yanzu sun fidda tsarin da za su yi airdrop na wannan coins nasu, kuma za su baiwa kowa guda 20 kyauta, amma akwai ƙa'idojin da suke so ka cika. Ƙa'ida na farko shine ka riƙa shiga a website ɗin kana yin daily sign in aƙalla na tsawon kwanaki 30 abin da ya sama, ma'ana kai ya yi ƙasa da kwanaki 30 kana yin daily sign in a kowace rana. Na biyu kuma, musamman waɗanda suke da mutane a ƙarƙashinsu, so za ka je ka yi inviting na aƙalla mutum 5. Idan kai inviting na mutum 5 a ƙarƙashinka, za ka samu wannan coins ɗin, wanda idan ya fito a $6 kana da coins na $120 for free, bayan ga biyu da suka baka kyauta lokacin da ka yi register, wanda ma idan kai ƙila baka da mutanen da za ka gayyato, so wani idan ya register da kai a ƙarƙashinka ya je ya gayyato mutane, so duka wannan za su iya baka ta hanyar wannan mutanen da ya gayyato a ƙarƙashinka. So wannan opportunity ce da nake ga mutane za su iya dama da ita, za su iya amfani da ita su samu wannan coins ɗin, wanda muna sa ran insha Allahu za a mori wannan damar. Wanda ko bayan haka suna yin airdrop akai-akai na coins daban-daban, wanda shi ma wannan hanya ce za ka iya mora. So abin da za ka yi a kullum, za ka shigo sai ka riƙa dannawa akan wannan daily sign in ɗin. Kana dannawa akan sign in, za ka ga yayi successfully, zai iya ɗauke ka zuwa nan ka shiga Telegram account, Telegram group nasu. Idan kana ciki ba sai ka sake shiga ba, kawai ka rufe shi. So idan ka duba za ka ga cewa ga gem ɗina nan da nake da shi a sama, a ƙasa kuma za ka ga gem cash guda 8,000. So wannan gem cash ɗin zan nuna muku ta ina za ku yi swapping ɗin shi ko ku yi withdrawal idan ya kai minimum withdrawal. So abin da za ka yi shine za ka danna akan wancan arrow ɗin, za ka ga wani arrow da ya kalli ƙasa, kana danna shi zai buɗe maka menu kamar haka. So sai ka danna akan spot account. A spot account nan ne za ka ga dukkanin wani ainihin coins da kake da shi akan wannan website. Idan ka duba ga su nan daban-daban, ga su nan kala-kala. Idan ka duba duk wani airdrop da aka baka, wannan dai shine ainihin gem cash, wanda na ce muku za ka iya withdrawal da zaran ka kai minimum withdrawal. Idan ka duba wanda muke da shi gashi nan na $1 ne kacal, so da zaran ya kai $11 za ka iya withdrawal ɗin wannan ainihin gem cash ɗin. Idan ka duba kuma ga sauran tokens nan, duka waɗanda suka yi airdrop ne suna ba mutane for free, wanda idan ka ɗan yi scrolling za ka ga ainihin EFS
frozen token. Wannan frozen token ɗin shine token ɗin da za su yi airdrop kuma za su ba mutane guda 20, wanda idan ka ɗan ja ka koma a gefen dama za ka ga farashin shi a yanzu shine $3, wanda ana sa ran a lokacin da aka yi launching zai fito a matsayin $6 ne a cikin Binance, wanda kenan kaga akwai daman za ka samu $120 kuma kai tsaye za ka iya withdrawal da zaran sun yi launching ɗin shi zuwa Binance kuma ka sayar ka cire kuɗinka. Shi kuma wannan gem shine wanda kake yin sign in suna baka, shine za ka iya converting zuwa wannan token ɗin nasu ta hanyar dannawa akan swap. Kana dannawa akan wannan zai kawo ka anan ta inda za ka ga wannan gem ɗin a sama, za ka ga ƙasa kuma wannan EFS token ɗin. Kana dannawa akan max zai kawo ka nan kai confirm. Kana yin confirming shikenan kai exchanging kai swapping na wannan gem ɗin zuwa token ɗin su wanda za a yi launching a cikin Binance. So ta haka duk ka tara ta hanyar daily sign in za ka zo kana yin swapping ɗin shi zuwa token ɗin su kamin su rufe. Ta ɓangaren kuma withdrawal na idan ka tara gem cash ɗinka za ka zo ka danna akan withdraw, zai kawo ka a nan. Bayan ya kawo ka nan idan ka duba za ka ga tsarin withdrawal ɗinsu. Za ka iya withdrawal ta PHY kuma za ka iya withdrawal ta USDT da duka dai available. So idan ka danna za ka ga zaɓi nan, misali sai ka zaɓi USDT. Bayan ka yi swapping ɗin shi kenan shi ma wancan gem cash ɗin ka yi swapping ɗin shi zuwa USDT. Idan ka zaɓi USDT ka duba a sama za ka ga minimum shine $11, suna jan $1 a matsayin charges. So za su tura maka $10 zuwa wallet naka. Idan ka duba a nan wannan transaction history ina ne na withdrawal da na yi for free na $6 a cikin wannan. So da haka kai ma za ka iya yi. Wannan nashi ne tun kafin su canza minimum withdrawal.